yanzu haka kuma alhamdulillah ya samu abin alheri a gidan nan kuma ya dace wa jama'a godiya a baki su kallon mu da sauraron mu gashi Allah ƙara kawo mu lokacin za a ci gaba da gudanar da gasar damben mota na kwamishinan matasa da wasannin jihar Kano wanda a halin yanzu ina tare da sakatare na wannan gida wato Nura ya kake kallon wannan dambe zai gudanar tsakanin Bago Sani kudin Almati Saka Malam Mizambilu lalle wannan dambe ne wanda kowa a garin nan ya zuba ido akan sai game zai faru sakamakon shekarar da ta wuce an yi wannan dambe ya haifar da matsalar da aka samu shine Bahagon Sanin Kurna gwani ne a bangaren arewa kuma arewa ta suna son shi yana da yan kallo haka shi dan Alimbata ya saka bangaren kudu gwani ne yana da yan kallo masu son shi so don haka dan man ya bada yar matsala aka samu kuskure a tsakanin su wani laifi ɗayan kuma ya ki hakura shi ma ya rama inda dan ban ya bada hayaniya to wannan shine dalilin da yasa yau din nan kowa yake ganin cewa dan ban kamar za a iya maimaita matsalar baya duk da cewar mun riga mun yi tattauna da su gaba ɗayan su kowanne yayi wa jama'a alƙawarin cewa za a yi wannan damba lafiya za a gama lafiya dan Ali ya yi alƙawari ba Bahagon Sani Kurna ya alƙawari to muna sa ran Allah da za a yi wannan damba lafiya a gama lafiya to masu sauraro ku ci gaba da biyo mu domin nuna muku yanda wannan wasa zai gudana tsakanin dan Alimbata Saka da shi da Bahagon Sani Kurna masu talla da Allah masu talla kowa ya samu guri ya zauna kowa ya mutu kowa ya samu guri ya zauna masu talla to Bahagon Sani Kurna daga bangaren arewa Bahagon Sani Kurna daga hannunka Bahagon Sani Kurna daga hannunka to Bahagon Sani Kurna sunansa Najib Abdullahi PRP Nasarawa Local Government Kano State shekarunsa 24 Bahagon Sani Kurna ya ci bakwai da dama ya ci fashion da dama an Alimbata Saka daga hannunka mu da waka amma dan Alimbata Saka ya juya ya duba da zai ubansa ba yana ina su an dan Ali ya duba da zai ubansa ba ya rike kanka ya bar addu'a tun kafin ya shigo gidan nan to an gama dan Alimbata Saka sunansa Aliyu Muntari sunansa Aliyu Alhaji Muntari kawo local government Kaduna State shekarunsa 20 to shekara 20 na shekara 24 to karar Allah ubangiji ya kare dambe na wasa dambe kuma na gasa ba dambe na faɗa ba to alƙalin wasa gare ka to an musa to kuɗi ya mutu ga damben na taka tsakanin da Alimbata Saka daga bangaren kudu Bahagon Sani Kurna daga bangaren arewa na nesa zaburo kai kallo a jihar Kano ga damben na an taka Allah ka ba mai rabosa rauni targade kare Allah shi kawar faduwa ta zo ga kowa amma ba gare ni ba na ga rabona addu'a Alhaji Audu Dogon Mali ya koma bayan benci ya zauna rabona addu'a to ga damben na an taka Allah ka ba mai rabosa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un rauni targade kare Allah shi kawar faduwa ta zo ga kowa amma ba gare ni ba Yalo ya mike ya ce wannan aikin ba zan zauna ba Yalo dan wudin ya ce wannan aikin wallahi ba na zama ba ne a tsaye zan yi wannan aikin to Moribo shi ne Yalo dan wudin a sa'alas ne shi ko wannan Moribo ne ka gane aiki yawa to ai na ga wannan coach din ya rage tsawo Yalo ya ce ai ban ga ta zama ba Sanin Kurna ya ce na gama karatu na ai Sanin Kurna ya ce na gama karatu na ta shugaban samari mai jama'a dan Sani yana birnin Zamfara la ilaha illallah Bahagon Sanin Kurna dan Alimbata Saka kai abun babu dadi fure da gishiri la haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Bahago
saka gashi na ana lauki madadi Allah ka ba mai rabo sa la hawla wala quwwata la ilaha illa Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai jama'a sai kiris dan bayan zabi la ilaha illa Allah one point dan ya samu point da ba hago ya fita sauda la ilaha illa Allah ta dan bayan zabi inna lillahi wa inna ilaihi sanu farfara za ka dawo masa point za ka dawo mai point ba aikin ka bane abin babu da ni fura da gishiri kwatsisanin kurna ya miƙe ya ga sun samu point da ya ce ban ga ta zama ba ne ba kwatsisanin kurna yana nan wudin yana nan yana karatu daga nesa Allah ka ba mai rabo sa a tsaye da su je hutu suna kwace-kwace na karatu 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 iya galaduma ɗan galaduma shafi da zaki na hakimin waje lafiya ɗan wanda ya talatu zaki babban baba a doron Allah ya ƙara lafiya Allah ya mata dawa da kewaye ta ga dabban na a koma za a koma turmi na biyu Kotsani yana wani ya ce zo ka karɓi ruwa ya ce zo ka karɓi ruwa a ƙara ma karatu abin babu dami kira da gishiri ɗan zamfara sarkin samari yana can gida yana addu'a Alhaji Audu dogon mani ya yi alwala ya ƙara alwala ta uku ya yanzu an riga an busa tuni ya mutu gagan banna ana ɗauki ba daɗi Allah ya cikin DCON General Abacha Allah cikin angon Maryam da bujiran mutum da ta gagan banna an taka kudi ya mutu ba hagon sanin kurna ɗalin ba ta yi saka ba hagon sanin kurna ɗalin ba ta yi saka na mai su zaburo kai kallo ga suna su bi cikin larura ba hagon manta ya ce ni na tsallake na bar ba hago da yaki ba hagon manta ya ce na tsallake na bar ba hago da yaki ta gudawa na addu'a arewatawa na addu'a Allah ka ba mai rabo sa bashir na ya ce ba ruwana ina gefe tun da an buge ni ya ce tun da an cire ni ina gefe bashir ne ya ce ba ruwana ina gefe tun da kun cire ni na zama nan kallo ta la ilaha illallah babu ɗari la ilaha illallah kanan mana ya dauki malami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai jama'a abin babu gani rafani ya busa rafani ya busa rafani ya busa wannan shi ne da Kowa